haba me kake ya da me kake satan mun masu a ruwa na sha ga ruwa na gani zan sha ni ba barawon babur bane wayo lana ni ba barawo bane ba ruwa zan sha bannin kashe shi haba malam baka gudun haƙin rai ka ce ka kashe ni baka tunanin haƙin rai ka san ko duk mutumin da ya kashe mumini ka san ko me Allah zai masa ku bari ku ji mana me zan yi ba wani ne zaka ji sata ka zo yi duka kuma ba za a da kar ku yanke mun hukunci akwai hukuma kamar yaya ina ka samu wannan mukullin gashi ni ba sata zan yi ba me zaka yi ruwa zan sha azumi nayi zan sa ruwa a bakina sai na ga ruwa akan mashin din nan na ce to bari in yi alakai mu ni ba barawon babur ba barawo ne kai yanzu ba abin da kamata ba mu lille saka anan sannan mu kai ka station ku tsaya ku daga nan sai kotu dan Allah ku tsaya zan gaya muku gaskiya tsakani da Allah mai ƙarya dan wuta barawo ne ni kuma na dade ina yi wallahi na dade yau ce ta sa ni a'a tunda na gaya muku gaskiya kar ku kai ni gurin hukuma ku da kanku ma kuma hukuma ce ai ba mu ga yan sadaru wallahi sai kotu to ku tsaya gaya muku ku tsaya dan Allah zan gaya muku gaskiya ka san dama ita rayuwa ku dubi halin da dan adam yake ciki kuma duk wanda ya rufa wani asiri Allah